yau ga dan buci ga Amina iko Allah to jitu magana ta kare mu soyayya kenan a karshe kenan ai karshen nan ni da Amina kilomita 3000 da suka wuce nake zuwa kashin fure tun daga nesa iko Allah in na biyo layi da inda mun unguwa gaba ki da kanshin fure soyayya take so wannan da nake kai ba in yarda maka ba mazanu ne ma haka su ganku su gane in dai su ganku suka wannan in dai fage soyayya ne dan in da biyo akan nan duk inda ka gani kawai ka ce na Amina magana ta kare zan takwara kaina ne akan ta kai ka san da nake son ta kuwa ni ko in dai da ita zan iya yin cin abinci yayin kwana uku ban ci abinci ba a to iko Allah in dai da Amina kuma an wa Amina karshen soyayya ta kare ina ga ma magana ta kare magana soyayya kenan kai dan buci jitu ga Amina karshen soyayya karshe love end of love Allah nan kurun karshen soyayya kai ni ba akan ta fa akan Amina ba baban ma na ganyen bayan buya bayan ta yannan ina sani yanta nake kaunarta to kai ka zo ka tsaya kana dan buci nake kauna ai iko Allah to dan buci kai yi wallahi Allah karshen lauki da ganda da wani da je ka kai da ni a karshen dan buci Amina ka so ne ka shi ka zauna a kan nan ai haka ai ba ni sai ji gaban ta dan ni ina kasan ya kusa ka ai na taimaka Allah ai kuma ci gaba da ina kallon kiɗin nan kin sai nake jira dan buci kasa ta dan buci a malam Allah kai ni ba za mu gaisa da kai ba ka bani hannu ba gaisa ba dole ma ga ni Allah dole ma ga ni gaisa ko kai ba iko Allah kai wa da kai dan buci an go Amina to Amina ya mana ko dan Amina jitu dan buci sai an jiwa jitu dan buci jitu ba masoyina me yasa kake korin shi ai daga abokinka ne to ka bari mu da duka mu dan abokina yana cin ya ga mu jiyo bu dadin rayuwarsa ni yazo ya hana jin dadin rayuwa sanin kanki ne fa ba mu ina gina buya bayan ta nan ko shi din yana aboki ya ta gura min dan buci ni ko mallan ka tafi dan ba hannu ko dan Amina ne jitu iko Allah dan buci kenan an go Amina wannan mutum ya ta gura to jitu ka je mana sai an tuma ma haɗa kai ko iko Allah kin ka ce mai ko ka ga ina cikin farin cikin rayuwa to ai kaga masoyina sai kai salan ma ba kalan yadin bane karshen zuba lau a ganda ga na gaki yo Allah haba masoyina me na yin wani hakan canjin iska da ji wani canjin iska ba wani canjin iska a nan baya ne ake dan yasan shan wani ya san shan da kawai ki zakar gaje ki sannan lokaci isa ne layi ni ciki na ma ya kumbura kuma ki dinka haba da Allah ki dinka cin to haba da Allah ci naga kowa ma tuwon nan yake ci to amma kuma kowa ne sai to ki sai wani sai zan ga gurin yaki to haba dan Allah da Annabi me kake so na ci in ba tuwon ba naga kowa ma ne tuwo yake ci gidan ƙauya ce da cin su shawarma su pizza su foga ina gaya miki naman kaza kyara da naman ɗawisu kullum da safe na ci naman ɗawisu abubuwa amma kawai ke yake kakar yana bin wani a hakan ne kake karyawa da ɗawisu tuwo a daji a hakan ne kake karyawa da ɗawisu kullum inna lillahi wa inna ilaihi raji'un me ya faru wannan irin wari haka sai ka ce mushe ya mutu a cikin ka mushe ya mutu kina kallo aljanun gurin da suka turo ni wani irin aljanu turo ne suka yi bismillah ba zan iya zama a nan bola turo ne suka bada ina zuwa wallahi ba zan iya zama a alquran turo ne akai ke ba ce kika yi ba shi mutane ke ma yi kika yi ni ma nayi me ya jiki ba an yi 50-50 kenan ba to wallahi ka ji kunya da Allah can ba wanta yanka ma gaba na cin kai